ce ma har ni ba na wasa. Tanko mai damusa labari ne na wani gautaccen matsafi wanda ya addabi mutanen garinsu da sace-sace, kasancewarsa matsafi kuma yakan iya sarrafa dabbobi ta kowane hali, shi yasa hukumar garin ta kasa daukan kowane irin mataki a kansa. Kai uban ya ce ka zo kai mun tsaya aka, me ka zo yi nan? Babanmu ne ya ce ka bayi kuɗin ne. Babanku ne ya turo ka a bayi kuɗi? Ka je ka ce mai ni Tanko mai damusa kuɗin na an cinye mai, ya turo duk wanda zai turo ya karɓo mai. Kai ba dan yau na yi alƙawari ba ma ba shan jini, da kai ma ba kai isa ba ka koma a raye. Bar nan gun. Shi dai wannan matsafi ya dogara ne da wani kambu da yake hannunsa na hagu wanda ya gada a wajen mahaifinsa. Woho, ana cikin wannan hali wata rana a hanyarsa ta tafiya jeji. Wannan shiri zai rinka zuwa muku a channel ɗinmu na Guduma TV a duk ranar Alhamis da karfe 8 na dare. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Mun gode.